Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. A yau muna tare da matashin maɗan duniya. Na san masu kallo da yawa za su san waye wannan matashi ɗan duniya. Assalamu alaikum, muna maka barka da zuwa kowane tafiya. Da farko masu kallo za su so ka gabatar musu da kanka. Sunana Fresh Abdul wanda aka fi sani da matashi ɗan duniya. Masu kallo za su so san ina matashi ɗan duniya ya samu asali. To shi wannan suna na matashi ɗan duniya ya samo asali ne tun daga ina ganin almost 2 years da suka wuce. Na yi wata tafiya zuwa Kano, babu wanda ya san inda na tafi gaskiya. To dan fitowar TikTok ɗin ni da friend ɗina haka mun fita muna bidiyo akan gadon flyover na Kwari. Ina fatan ka ji kan gadon flyover na Kwari ko sosai. To tun daga lokacin ne muka je muna bidiyo har itila'i da ya fada mana Hisba suka kama mu aka mana bidiyo aka posting. To bidiyon ya dan yawo ne sosai bidiyon. To a haka shine mutane da suka ga gani turawa ta shikenan abokaina kowa ya dauka a lalle matashi dan duniya. Masu kallo za su san kalubalen da ka taba fuskanta dangance da yawan da kai na duniya. Gaskiya ko gwamnati talk show na fuskanci kalubale da dama ka san duk wanda yace zai yawon duniya dole zaka fuskanci kalubale da dama, amma bara ɗaya wanda ba zan taba mantawa da shi ba shine akwai wani lokaci da muka taba shiryawa za mu tafi Lagos da inda friend ɗina mu uku haka. To dukansu babu wani wanda ya san ko mutum ɗaya a Lagos gaskiya. Ni kaɗai ne na san wani friend ɗina muka haɗu da shi a TikTok haka, ka gane? Muka da shi a TikTok mun chat da shi akan in shigo Lagos zan taɓo shi. Kawai mun tashi daga nan dai bamu sauka Lagos ba sai karfe 2 na dare muka sauka Lagos. Da muka sauka Lagos nayi kiran wayan shi gaskiya saboda kaga dare yayi wayan shi babu caji ne ko ya ni dai wayan shi dai switch off. Ban samu number wayan shi ba. To gaskiya dai daga ƙarshe a kwalta muka kwana. Wallahi a titi muka kwana. To wannan sai yanzu jika baki ɗaya na tsani yawon duniya. Amma sai daga baya da safiya ya waye haka ya kira shi ya ɗauka muka haɗu da shi dai aka yi raha aka yi dariya sai muka cewa wannan ba komai bane a cikin yawon duniya. So ya labarin aure fa? Gaskiya ko gona talk show in kai la'akari da ƙananan shekaru na da 16 zuwa 17 years ba, bai kamata a ce na ɗauko magana aure yanzu ba, saboda ina da wani bright future da nake so in cika kafin in ɗauko da maganar aure. Masu kallo za su so san wannan bright future naka da kake so ka cika kafin ka ƙirƙiro da maganar aure. Babban burina shine ina so ya zama da cewa ko da zan ɗauko maganar aure ya zama da cewa ina da kamar 100 billions a cikin account ɗina. Mota kuma ya zama da cewa ina da mota sama da 50 wanda zai kasance cewa duk yarinyar da na gani na ce ina so iyayenta za su bani ita ba tare da sun yi binciken cewa ko ni waye ba. A matsayina na matashi mai capacity ina ba dukkanin wani matashi shawara domin kada ya kirkiro wa kansa aure ba tare da ya duba capacity shi ba ko kuma capacity friend din shi, saboda ya zama da cewa ko da zaka yi biki ka kirkira events mai capacity wanda sai mai capacity zai je wannan biki. So a tunaninka a wannan zamanin da muke ciki zaka samu matasa masu wannan capacity da kake gaya? Ba reason bane a matsayinka na matashi dan 17 years a ce baka tashi kan nemi kuɗi ba. Kuɗi abin da ake kira kuɗi. Zan muku misali da kaina. Ina da burin cewa ya zama da cewa ko da zan tashi biki ina da friends sama da 50 waɗanda suke da mota. Kuma akwai event ɗin da nake so in yi. Ina so in za su shiga wannan bikin ya zama da cewa iPhone 13 Pro Max zuwa sama. Dan duk wasu masu ƙananan iPhone ba ya shiga wannan event ɗin ba. To sai zan iya yin wannan bayan ban nema kuɗi ba. Ka sani cewa ba za ka samu friend masu capacity ba sai ka kasance kana da kuɗi. Dan kuɗi su ne capacity. Ana ta maganan capacity. Wai me capacity? Kuɗi su ne capacity ko guna taushe. So matasa, ku tashi ku je ku nemi kuɗi saboda kuɗi su ne capacity. Duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako, sai wani sati idan Allah ya kai mu. Kada ku manta da mu na subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Kogona Talk Show domin an ne za ku rinka samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.